Yawwa idan har da gaske ne kamar yau da na tashi da safe ina ga bidiyo kai yana ta yawo kan cewar wai Maryam Yahya ta samu juna biyu har ta haihu da haifi ɗiya mace. Da dama wasu jaruman Kano ina ganin su mata ma suna ta dariya suna wannan. To idan har Maryam Yahya karo ce ko kuma in ce ta haifi ɗan shege ake nufi, so a Kano har akwai macen da ba karo ba? Dukkan matan Kano ban ɗaga wa ɗaya gashi ba, ban ga wacce ba karo ba. Wallahi ban ga wacce ba karo ba. Dukkan ku ke da na ganki wanda kike bidiyo kike ta ba wai yaushe ne ranar suna, yaushe ne me da me kina murna, ke kanki karo ce. Ɗan ku ne ɗaya a cikin ku wannan ba su da yaya kafin ma su yi Kano da san su, kuma wasu sun same su ne ba ta hanyar aure ba. Har ita za ku zo kuna ta magana, ba wai na ce idan har hakan ta tabbata gaskiya ne ba laifi ba ne, so amma ina magana akan cewar wasu sauran su ma matan na Kano da suke ta dariya suke ta meshewa da sauran wasu jarumai suna ta su ma dukkan su karuwa ne. Domin ita ta yi ko kuma ana zargi, bai kamata mutane a fito ana ta yi yaɗawa Maryam ya haɗa ciki ko kuma me da me ko ta haihu ma me da me ba. Idan har akwai guda ɗaya wacce ta isa da kanta ta ce ita ba karuwa ba ce ta ɗaga hannu, ni dai ban gani ba. Dukkan ku karuwa ne. Idan ba karuwa ba ne wacce matance za ta tsaya kimanin tsawon shekara 20 ko 25 ba tare da aure ba a irin wannan yace da ake ciki, kuma ba irin hotel da kuma ba kama ko na wannan. Hatta kayan da za ku sa ba a muku dinki na kwarai ba a yi muku. Kuna ta fidda tsaraicin ku a haka kuke so wai ku yi, ba ku a tunanin goben ku. Wannan ba rayuwa ba ce. Duk abin da kuka samu a duniyan nan da zai tara ɗan ƙaruna ma yana ƙasa, Fir'auna yana ƙasa. Idan kana takaman mulki ko wani sauran abubuwa ne a cikin duniya da za ka zo kana da kanka lallai sai ka yi arziki, sai ka nuna mutane duniya ka yi babban shege. Ki duk wani abu da kuke babu abin da ba idan duniya kuke, babu wani dan shirin fim da zai sha'awar wai wani namiji a waje jarum a yi shirin ya wannan ya ishe ku tunani. Sannan babu wani dan jarumin shirin fim da zai ɗauko yarinyar sai sa a cikin shirin fim, wannan bai ishe ku ba. Akwai hanyoyi da dama da sana'o'i, ku daure ku yi aure, ku je ku samu mazajen ku za su ciyar da ku, za su tufatar da ku. Duk abin da Allah ya yi shi yake da ikon ya yi shi, sannan shi yake ikon ya sa ka talauci ko kuma arziki ko kuma rashin lafiya duka. To don haka wannan kuku dai ko ku yi dariya ko kar ku yi, kuma na faɗa zan ƙara faɗa, wallahi tallahi kaso a cikin kashi 199 dukkan su karuwa ne na matan Kano, ba zan fasa faɗa kuma babu abin da wani zai iya, wallahi babu na faɗa na ƙara kuma zan ci gaba da faɗa. Useless people da ba kusan ciwon kanku, kuna ta tallan kanku, kuna tallan cikin ku, kuna ta sauran abubuwa, kuna kamar ku wayayyu ne. Babu abin da ya fi wa ga ɗaya mace da ya wuce aure a matsayin keke musulma, ba wai shauran addini ba. Idan na faɗa kuma zan ci gaba da faɗa game da ku. Idan kun hotel ɗin da kuke kamawa ubanku ne ke kama muku ko uwarku, ba wasu mazan kuke samu suke kama muku hotel da kuke samu kama ba, wasu ku har suke fita abroad. Waye ba ku kuɗin? Majority a cikin ku abincin da iyayensu za su ci ma gagarar su suke, wallahi abincin da za a ci a gidan ku ma gagarar ku ke. So ina za ku samu kuɗin sama da 100 a je a kama hotel, wata ta kama na sati, wata. A ina kuke samun kuɗi? A fim? Ba mu san abin da fim yake bayarwa ba. Duk sauran masu platform na fim ɗin, masu fim ɗin ba su suke samun kuɗi ba, ku ba wahala kuke musu ba. Me kuke samu a fim? Ba abin da ba mu sani ba a sabgar fim ko kuma industry, domin fuskar mu ba ta sanu ba ne kawai. Amma duk wani abu da ake samu da kuma wata tsiya da ake kuna a idan mu ake. Don haka babu wata ƙarya da za ku zo ku burga mana cewar ku mata. Yanzu akwai wani mutumin tsoho da ya ce shi ba zai taɓa yarda dan shirin fim ne kuma jarumi, in na faɗi sunansa za ku sani, amma ba zan faɗi sunansa ba saboda babban mutum da kuma yana ganin darajarsa. Wasu ku da dama yake cewa shi ba zai taɓa yarda yarsa ta fim ba. So me idan har abin alkhairi kake, ai za ka so ƴanka su koyi da shi. To sabgar fim
ba zan ce ba abu ne na alkhairi ba, so amma wasu ku da dama suna bata abubuwa, saboda yawanci matan wallahi tallahi ba wafin da yake ba ku kuɗi, karuwanci da ke ba ku kuɗi. To don haka ku daina wani blame ko kuma kuna happy kuna ta celebrating kan cewa ita wannan ta samu da ko kuma mai ruwa makamancin haka, ke da kanki ke ma ɗaya ce daga cikin, ba abortion kuke ba, ba zub da ciki kuke ba abin da ba mu sani ba. Nawa ne a nan kemis, wannan kemis ne, babu irin magunguna da ba kwa zuwa kuna karba ku shi, muna nan muna ganin ku.